Hukumar Hizba a jihar Kano ta jaddada ƙudurinta da aniyarta na kama Hassan Makeup, matashin nan dan TikTok wanda to labari da dimi a halin yanzu shine ana ta raɗe kan hukumar Hizba na shirin kwamushe Hassan Makeup bayan shigowarsa jihar Kano a 'yan kwanakin nan. Wannan labari ne na kwamushe Hassan Makeup ya fito ne daga bakin Fahad Kabir mai tata, wannan mai bada labaru a kan abubuwan da ya shafi TikTok, da kuma Umar Weather shi ma ya sharhi kan wannan rikici na hukumar Hizba na shirin kwamushe Hassan Makeup saboda wasu tuhume-tuhume da ake yi masa. To Hassan Makeup dai ya shigo Kano a cikin wannan sati inda aka ga manya-manyan celebrities tun daga kan Kannywood har zuwa na TikTok sun je sun kai mai ziyara hotel ɗinsa. To amma yanzu according to labarin da muke samu shine an ji labarin cewa ma Hassan Makeup a hotel ɗin da yake sun kore shi, yanzu haka baya masauki, yana gidan ɗaya daga cikin ƙawayensa na masana'antar Kannywood amma ba a san gidan waye ba. To ba sauraro ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu kawo muku fayafayen bidiyon yadda aka yi sharhi kan kama Hassan Makeup da hukumar Hizba ke shirin yi, amma kafin nan ku daure ku danna min following. Hukumar Hizba a jihar Kano ta jaddada ƙudurinta da aniyarta na kama Hassan Makeup, matashin nan dan TikTok wanda aka hange shi ya shiga Najeriya jihar Kano a wannan makon. Ta bakin mataimakin babban hukumar ta Hizba wato Dr. Mujahideen ya tabbatar da cewa Hizba tana kan ƙudurinta kuma insha Allah zai shiga hannunsu. Kuma wannan ya biyo bayan hangen Hassan Makeup da aka yi ya shigo Najeriya tare da shiga jihar Kano a cikin wannan makon. To fa hukumar Hizba na shirye-shiryen kama Hassan Makeup. Yanzu mun samu labarin cewa fa bayan Hassan Makeup ya tsallako ya shigo Najeriya, hukumar Hizban ta ƙara jaddada da cewa ba tana nan akan kudirinta na kama Hassan Makeup. Kamar yadda ta bayanin cewa fa duk lokacin da Hassan Makeup ya tsallako ya shigo Najeriya, hukumar Hizban na shirye-shiryen kama sa. Sannan mun ji labarin cewa ba an ga faifan bidiyo inda Hassan Makeup ya wallafa yana nuna cewa shi ya shigo jihar Kano, sannan yana nan yana ta baka mawasa.